Hamisu Breaker da Nura M Inuwa Karkashi. Ko me yake gudana a 2021 din nan? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel tamu mai albarka domin ci gaba da kallon shirye-shiryen mu, ku danna subscribing sannan sai ku danna ƙararrawar sanarwa. In dai ba ku manta ba, a wannan channel namu mai albarka ne muka kawo muku wani labarai akan Nura M Inuwa akan sakar album ɗinsa da zai yi na 2021, wanda har mutane suka yi ta turo mai sako suna jiran lokacin da zai sake. Mutane dai suna jiran lokacin da zai sake ne saboda suna so su ci gaba da sauraron waƙoƙinsa masu daɗi, sakamakon shine babban tauraron arewacin mawaki wanda ya jima ya yi lasting. Na'am, a ɗaya bangare ɗaya kuma wanda bamu kawo muku labarin ba shine Hamisu Breaker yana ta sake sabon waƙoƙinsa. Ya sake sabon waƙoƙi har guda 2 a wannan 2021 ɗin. To, ko me yake faruwa shine, shin Nura M Inuwa ya ci gaba da, in ya sake wannan sabon album ɗinsa na Hamisu Breaker zai yi ƙasa ne, ko kuma za a ci gaba da kallon na Hamisu Breaker ne? To, ga dai abin da yake tafiya. Hamisu Breaker ya sake waƙarsa ta Ban Gaji Ba audio a YouTube channel ɗinsa ranar 3 daga wata. Sannan ya ƙara sake wata waƙarsa mai suna Yadda Kunne Ya Ji. Ya sake ta ne ita ma bayan ya sake wannan da kwana ɗaya. To, al'umma dai suna jin waƙoƙin nan, shin Hamisu Breaker yana ɗaukewa al'umma hankali ne akan waƙoƙin da yake sakewa su manta da album ɗin Nura M Inuwa da zai sake, ko kuma yana so ya kwantarwa da jama'a hankali ne akan waƙoƙin Nura M Inuwa su ji nasa kafin na Nura M Inuwa su zo su, ko kuma shine yake so ya zama tauraron bana na 2021 a mawaka? To, wannan shi ne dai karshen rahoton namu wanda muka kawo muku shi domin ku kasance da mun kula da subscribing, sannan muna jira mu ji amsoshin ku dangane da wannan abin. Shin Hamisu Breaker dalilin, shin zaka iya kintata dalilin da yasa Hamisu Breaker ya sake waƙoƙinsa har guda 2 a cikin kwana 2 a shekarar nan? Kintacen ka abin da kake tunani da wannan abu. Mun gode. Ku danna subscribing.